Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa qala ta'ala wa huwa allazi ja'ala lakumul nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr. Qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Da taimakon Allah mun wayi gari Litinin 15 ga watan Zulhajji shekara ta 1447 wanda ya yi daidai da 1 ga watan 6 shekara ta 2026. A yau cikin taimakon Allah kamar yana cikin birji na ƙausu, yana cikin manzila ta ƙalbu, zai shiga cikin manzila ta shaula, yana muƙabala da shamsu. Sa'o'in kamar da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 6 na safe zuwa 7 da minti 3, sai ƙarfe 1 da minti 28 na rana zuwa ƙarfe 2 da rabi da minti 1, sai kuma ƙarfe 8 da minti 40 na dare zuwa ƙarfe 9 da minti 35, sai ƙarfe 3 da minti 12 na tsakar dare zuwa ƙarfe 4 da minti 7. A ɗaya daga cikin waɗannan lokutan wanda Allah ya bashi lokaci, masana ilimin hisabi sun fitar da sallah raka'a 2 bayan Fatiha za a karanta wa'fu anna wa ghafir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. A madadin sura, bayan sallama ayi salati, ayi istighfari, hadiya zuwa ga shugaba, sai a karanta ya qayyumu 156, ya qadiru 314, sai a karanta ya qahharu 306. Da taimakon Allah zaka samu biyan bukata, zaka samu rinjaye akan maƙiyanka. Sa'o'in zuhra da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 11 da minti 20 na safe zuwa 12 da minti 23, sai ƙarfe 6 da minti 47 na yamma zuwa ƙarfe 7 da minti 43, sai kuma ƙarfe 1 da minti 20 na dare zuwa ƙarfe 2 da minti 15. A ɗaya daga cikin waɗannan lokutan wanda Allah ya bashi iko, masana ilimin hisabi sun fitar da wuridin ya qaribu ya sari'u ya mujibu 700 domin neman samun biyan bukata da amsa, ma'ana karɓuwar addu'o'i. Abin da kake roƙon Allah duka Allah ya amsa, ya baka, ya kuma taimake ka, ya sanya maka wadata, ya sa maka farin ciki a cikin lokaci wanda yake mafi kusa. Muna roƙon Allah ya taimaki al'ummar manzon Allah. Muna roƙon Allah ya sanya abin da muka yi daidai hadiya zuwa ga shugaba, abin da muka yi kuskure muna neman taimakon Allah ya gafarta mana. Daga Ma'ul Ainin Zubairu Kasim, Sarkin